Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Maimun, kashi na 68, wadda maman mama ta rubuta. Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Daga ɓangaren Ibrahim kuwa tun awanni 9 da suka wuce, ya ɗaga kai ya kalli agogansa da yake kaɗa ƙarfe 12 na rana. Ya mayar da idonsa ya lumshe yana jin zafi a ransa. Tun safe yake kwance a kan gadonsa. Ko abincin safe ma bai ci ba. Lokaci ya yi, ya san yau ne, ya san kuma yanzu ne ɗaurin auren Maimunatu, don har katin ɗaurin auren yana da shi. Ya ɗauko katin yana juyawa a hannunsa. Sau nawa za a ba shi katin auren Maimunatu ne wai? Kamar yadda ya gaya mata, ya haƙura. Kawai yana so ne ya ganta cikin farin ciki. Kuma in dai farin cikin nata zai zo ta wannan auren, to dole zai haƙura da ita. Ko da kuwa zai ci gaba da zama babu aure ne har ƙarshen rayuwarsa. Amma tun ranar da ya ce mata ya haƙura bai samu sassauci na raɗaɗin da zuciyarsa take masa ba har yau. Me yasa ƙaddara ta za ta kasance haka ne wai? Da ya rasa ta ya sha wahala, after shekaru da dama kuma sai ga ta har ofis ɗinsa, only for her to tell him cewa ba ta son sa yanzu wani take so kuma. Ya miƙe zaune ya jawo wayarsa, ya kira yaronsa ya ba shi umarnin da ya siyo masa abinci ya kawo masa ɗakinsa. Ya ajiye wayar yana tunanin wannan abin da ya same shi, ya san duk alhakin Efi ne. Marainiya babu uwa babu uba aka aura masa, amma duk da son da ta yi masa haka ya rufe idonsa ya ta gallaza mata saboda baya son ta. Lallai alhaki kuikuyo ne. Gashi shi ma wacce yake so din ta ce ba ta son sa. Kuma duk da cewa ba ta yi masa abin da ya yi wa Efi ba, amma zuciyarsa ba ƙaramin zafi take yi masa ba. Shin haka Efi ita ma ta ji? Ko kuma ta ji fiye da haka ma? Ya tuna sunan da mijin Mun ta aura, Sultan, a prince. Yarima ne fa. Ya tabbatar ba za ta samu matsala ba tunda at least babban gida za ta shiga. Gidan daraja, za a girmama ta iya girmamawa. Sai kawai ya jawo wayarsa ya shiga Facebook saboda yana son ya rage tunani. Yana shiga ya fara dube-dube a shafin labarai na yanar gizo. Ya jima a haka kawai ya ga hoton Mun tare da wani. Ya jima yana kallon hoton saboda irin kyan da ya ga ta yi masa. Ya yi sauri ya ɗauke kansa yana kiran a'uzubillah, matar wani ce yanzu. Ko kallon mijin nata bai yi ba ya buɗe labarin ƙasan hoton. Zuciyarsa ce ta buga da ƙarfi har sai da ya miƙe zaune. Jikinsa ya fara karkarwa. Ya sake maimaita hedin ɗin labarin. The Drunk Prince of Abuja waits today. Kamar yafa, mashayin ɗan sarkin Abuja ya angonce yau? Anya waɗannan gidan darajar ta san abin da take faɗa kuwa? A hankali ya fara karanta labarin. An ɗan yi magana kaɗan akan Sultan, irin halayensa da mutane suka san shi da shi. Sai kuma aka yi bayanin yadda bikin ya kasance da irin kuɗin da aka kashe a bikin. Kafin ya gama karantawa gaba ɗaya gumi ya jiƙa jikinsa. Ya fara duba comments ɗin mutane. Mutane da dama suna cewa suna tausayawa Mun da cewa gashi ta yi ƙarama. Iyayenta sun cuce ta. Waɗanda kuma ba su san iyayenta ba sai cewa suke kuɗi iyayenta suka gani suka bashi. Ibrahim ya ajiye wayar a kan gado ya riƙe kansa da yake sara masa. Ya ilahi, me yake faruwa ne? Mai yasa Maimunatu ta aure mutum irin wannan? Ya sake ɗaukan wayar yana ta bincike a kan Sultan. A nan ya ga labarin gangbang da irin abubuwan da suke aikatawa a duk faɗin Najeriya. No, kawai yake ta maimaitawa. No, I will not let Maimunatu destroy her life. Ba zan taɓa barin Maimunatu ta ɓata rayuwarta ba. But why? Why is she doing this? Gani yake kamar duk abin da ya faru fault ɗinsa ne. Da a ce tun farko bai tafi ya bar ta ba, da duk haka ba ta faru ba. A ganinsa babu wacce za ta auri ɗan giya ta ce za ta ji daɗin aure. Babu kuma wacce za ta auri sanannen ɗan duniya kamar Sultan ta ce za ta ji daɗin aure. Da sauri ya zura rigarsa ya ɗauki ɗin motarsa ya fice. Ya ma manta da zancen bai ci abinci ba. Supermarket ɗinsa ya tafi kamar zai shiga sai ya tsaya. Mai gadi ya zo ya gaishe shi. Ya ce masa, ka san wani ɗan sarkin garin nan ko da ake bikinsa yau? Da sauri mai gadin ya ce, sosai ma koyan labai. Ai wannan babu wanda bai san shi a garin nan ba. Tun yana yaro ya gagari ubansa. Mai martaba sarki da kansa ya kai shi gidan kangararru. A can ya girma. Na ji labarin ma har kisan kai yayi a gidan. Shine su ma suka ga ba za su iya ba suka sallame shi ya dawo. Ibrahim ya ji yawon bakinsa gaba ɗaya ya ɗauke. Mai gadin ya ce, yallaɓai, Allah dai ya sa ba wani abun ne ya haɗa ka da shi ba. Ibrahim ya ce,
Babu komai, kawai labarin bikin na ji. Daga nan bai shiga ba, ya fito da motarsa ya kuma hawa titi. Tafiya kawai yake yi, bai san inda za shi ba. Mai yasa dadi ya yarda ya aura wa Mun Sultan? Tabbas da akwai wani abu a ƙasa. Maybe blackmailing dadi yake yi, tunda dadi babban mutum ne. Sultan zai iya haɗa wata ƙaryar ya ce idan dadi bai bashi Mun ba zai faɗa a gari. Irin abin da blackmailers suke yi. Wani gurin cin abinci ya tsaya ya shiga, ya duba agogonsa ya ga karfe 2:30. Lokaci yana ta tafiya. Ya kamata yi tunanin wani abin. Ɗan kaɗan ya ci abincin, ya ji ba zai iya ci ba. Ya tashi ya je gurin biyan kuɗi sai ya ga Berabe ne kashiya ɗin. Ya tambaye shi da Yarabanci, ka san ɗan sarkin garin nan da ake yi wa aure yau kuwa? Mutumin kamar dama jira yake yi. Ya ce, ni kuwa na san shi. Ni da suka hana ni bacci jiya da daddare, ba dole in san shi ba? Ibrahim ya ce, suka hana ka bacci kamar yaya? Mutumin ya ce, ai inda suka yi fatin jiya a kusa da gidana ne. Shi mai gidan Solomon sanannen ɗan fashi ne, ya gagari kowa, kuma ɗan garkuwa da mutane ne, kuma ɓarawo ne. Gida kawai ya saya a garin nan ya ajiye. In ya yi barna a Lagos ya taho nan ya zauna kwana 2 sannan ya koma. Jiya a gidansa suka yi fatin su har gari ya waye, babu wanda ya bacci a unguwar nan saboda kiɗa. Kwalaben giya ko da aka ringa shiga da su, ni dai har kallo na fito yi. Da safe makocina ya ce min ta window ɗinsa ya ga ana ta shiga da mata gidan, mata irin waɗanda ba na mutunci ba. Mu dai jiya Allah ne kaɗai ya sa ba a kife da unguwarmu ba saboda yawan zunuban da aka aikata a ciki. Ibrahim has had enough. Ya ji maganar har ya ishe sa, ya yi masa godiya ya fito. Direct gida ya koma, kafin ya karasa gida har ya yanke shawarar abin da zai yi a ransa. Ya sha alwashin ɓata auren koda kuwa zai rasa ransa. Ya yi murmushi a ransa. Maybe wannan shine kaddararsa, maybe wannan shine dalilin da yasa Allah ya sake haɗa shi da Mun kwanaki kaɗan kafin bikinta. Yana zuwa gida ya sallah ya buɗe safe ɗinsa da yake ajiye muhimman takardunsa, ya ɗauko handkerchief ɗin Mun da yake ta ajiye da shi shekaru da yawa. Ya karanta rubutunta da still yake baro-baro a jikin hanke ɗin. Ta ce, I don't know where the path to the future leads to, but I want to find out with you. Ya sake yin murmushi. So, this is it. This is the future, their future, and he will be there for her. Da yake yayi lattin sallar azahar ɗin sai ya ji ana la'asar, don haka ya sake tashi ya sallan, sannan ya ɗauko wayarsa. Ya san in ya kira ta ma ba za ta ɗauka ba. Amma wannan 'yar uwar tata wacce ta yi masa ƙaryar cewa ita yayar Mun ce, ya ma sunanta? Ba zai iya tunawa ba. Namba ɗin ma bai yi saving ba, don haka ya ta dube-dube har ya samo ta. Ya kira, sai da ya kira wajen sau 3 sannan ta ɗauka. Kamar yadda ya tsammani hayaniya ake ta yi, ta ce masa ba ta jinsa sosai amma bara ta fito waje ta kira shi. Ba a fi minti 10 ba kuwa ta kira shi, suka gaisa sosai. Ya tambaye ta ya biki. Ta ce alhamdulillah. Ya ce ku kuma bikin naku na rowa ne ko gayyatar mutane ma ba kwa yi? Ta ce ayya, na ɗauka Mun ta gayyace ka ai. Ya ce a'a, ko ɗaurin auren bata gayyace ni ba. Na so kuma in yi attending ko da event ɗaya ne. In yi wa ango Allah ya sanya alkhairi. Kuma kin ga ke ma ai da mun sake gaisawa sosai ko? Ta ɗan yi dariya ta ce, ai ba a gama ba, yanzu za mu tafi kai amarya. A can gidan nata kuma za mu yi fati da daddare. A ransa ya ce yayi, sai na zo wannan da ni za a yi. A fili kuma ya ce, to ban sani ba ko za a iya gayyata ta can ɗin. Ta sake dariya ta ce, why not? Ai har da maza abokan ango. Ka taho kawai bayan sallar isha'i. Tunda biki ake yi, in ka zo palace din za su barka ka shiga. Sai ka ce a nuna maka fat din amaryar. In ka je can sai ka kira ni, sai in shiga da kai. Ya ce kai amma na ji daɗi sosai. Da zakin labil janna. Ta ce tana dariya. Kai sai ka ce wani abu na baka? Sai ka zo din kawai. Ya kashe wayar yana murmushi. San baya jin tsoro ko fargabar abin da zai je ya dawo. Tsoron da ya ji da ya kasa tunkarar dadi shine dalilin faruwar komai. He is no longer afraid. Baya tsoro yanzu. He was a fool, but not anymore. Yana yin sallar isha ya shirya, shi kansa bai santa kamar me zai yi ba, amma ya san zuwansa gurin a matsayinsa na tsohon saurayin Mun zai ɓata ran mijinta. Tunda ɗan giya ne ma zai ɗauka ita ta gayyato shi, hakan kuma zai iya zama sanadiyar mutuwan auren. Shi kuma ko menene zai faru da shi bai damu ba, as long as Mun will be free from this marriage. Bai sha wahala ba gurin shiga palace din saboda gidan a cike yake da mutane. Tun daga gate ya tambaya aka yi masa kwatancen inda gidan amaryar yake.
Da ɗan nisa kafin ya ƙarasa, yana zuwa ya ga gurin a cike da motoci. Ya yi fakin ya fito sannan ya kira namba ɗin Amina ya ce mata gashi ya zo. Ba a jima ba ta fito suka sake gaisawa sannan ta yi masa jagora zuwa ciki. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba da naga Ibrahim a gidana. Na sake rufe ido ina ƙoƙarin saita numfashina tare da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyata. Na buɗe idona naga har yanzu Sultan ni yake kallo. Jijiyoyin wuyansa da goshinsa sun fito raɗo-raɗo. Na sake haɗiyar yawu da ƙyar na ce, Sultan, this is not what you are thinking. Ya kalli hankacif ɗin hannunsa ya ce cikin shaƙaƙƙiyar murya, wannan rubutunki ne, baki bani amsa ta ba. Who is this man to you? Wannan wane ne a wurinki? Me yake yi a nan kuma? Na yi ƙoƙarin riƙe hannunsa ya matsa baya cikin rawar murya na ce, Sultan, not here please. Sultan ba a nan ba dan Allah. Na yi maka laifi. Please ka bari mu je wani guri sai in yi maka bayani. Handkerchief ɗin hannunsa ya dunkule ya jefo min a kirjina ya juya baya koma inda yake zaune. Ban taɓa ganin ɓacin rai a fuskar Sultan irin wannan da nake gani yanzu ba. A hankali na juya gurin Hafsat da take tsaye kusa da ni. Na ɗora kaina a kafaɗarta na fara kuka. Muryar Amir na ji yana magana. All right, ladies and gentlemen, the party is over. We really appreciate your presence, but you all need to leave now. Na ɗago kai ina kallon mutane suna ta fita. Ƙawayena ko sallama ba su samu damar yi min ba, duk Amir ya ta tsakiyarsu suka fice. Amina da Hafsat ne kaɗai suka ki tafiya. Mazan ma duk Amir ya kore su. Amma sai na lura da ƙungiyar gangbang ko mutum ɗaya bai fita ba, sai ƙara samun guri suka zauna. Sultan na hango shi kaɗai yana tsaye, ya juya bayansa ya ɗora ƙafarsa akan kujera yana shan wani abu a cikin kofi. Gabana ne ya faɗi ras, na shiga uku. Wannan duk laifina ne. Tun farko da na ba wa Sultan labarin Ibrahim da duk haka bata faru ba. A hankali na fara takawa ina tafiya inda Sultan yake tsaye. Na ƙarasa bayansa na ɗora hannuna a kafaɗarsa na ce, I'm sorry Sultan. Ya ture hannuna daga jikinsa ya juyo yana kallona da idonsa da suka fara sauya kala zuwa ja. Ya ce cikin ɗaga murya, me yasa? Na sha tambayar kin akwai wani wanda ya kamata in san da zamansa, amma kika ce min babu. Kafin in bashi amsa na ji muryar Ibrahim ya ce, sai ka tambaye kanka me yasa bata baka labari na ba. Maybe it is because she is still in love with me. Maybe ma har yanzu tana sona. Nan take idon Sultan ya ƙarasa yin ja, kamar garwashin wuta. Ya juyo a fusace ce, da Allah wani a cikin ku ya gobe min bakin wannan shegen. Tun kafin ya rufe bakinsa kusan mutum 5 suka yi kan Ibrahim suka fara duka. Durƙushewa na a gurin na ɗora hannu a kana fara rusa kuka, ganin yadda suke bal da Ibrahim ta ko'ina. Banda Salaman wanda yake zaune a gefe ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. Yana shan abin da yake cikin kofin hannunsa, wanda ko ba a gaya min ba na san cewa irin abin da Sultan yake sha ne. A cikin gidana ranar da aka kawo ni, na riƙe rigar Sultan ina kuka gwiwowina a ƙasa. Don Allah Sultan, ka kalle ni ka ji abin da na gaya maka. Please, ka hana su dukansa. Don Allah. Kamar wanda na ƙara tunzura shi, ya juyo ya ce min, me yasa ba kya so a dake sa? Saboda abin da ya faɗa gaskiya ne? Saboda still kina son sa? Na yi saurin girgiza kaina na ce, ba na son sa Sultan, kai nake so, kai na zaɓa, kuma kai na aura. Menene kuma ya rage? Cikin faɗa ya ce, kin aure ni sannan kika gayyato tsohon saurayinki cikin gidana. Ban san da na dake shi a ƙafa ba. Na ce, me yasa zaka faɗi haka? Ka dawo cikin hayyacinka Sultan. Bai ce min komai ba sai tsayawa da yayi kamar mutumi yana kallo na. Ta gefen idona na hango Solomon ya taso ya taho inda muke. Yana ƙarasowa ya miƙa wa Sultan kwalbar da take hannunsa. Ba musu ya karɓa, da sauri na fincike daga hannunsa na zubar da abin da yake ciki a ƙasa. Solomon ya saki baki yana kallo na kafin ya fara magana. Ni dama tun da aka bani labarin cewa Sultan ɗinmu ya fara soyayya da yarinya Kamila, na san cewa mun rasa shi. Sultan ɗin da na sani ba zai zauna a yi masa irin cin mutuncin da aka yi maka ba. This means nan gaba sharing ɗinta zaka ke yi da sauran samarinta. Only God knows su nawa ne. Tunda baka san da wannan ba, sauran ma ba za ka san da su ba, sai dai ka gansu akan gadonta. A zuciyar Sultan ya juyo ya kai masa duka yana cewa, shut up, kai shiru mana, damn you. Ya rike hannun Sultan ya ce, in ba ka son hakan ta faru, then end it, ka kawo ƙarshen sa yanzu, ka nuna min cewa har yanzu ba kai losing guts ɗinka ba over a woman. Hannunsa ya saka aljihu ya zaro wani abu.
Ganin abun kawai ya saka na ji wani irin zazzabi yana neman ya sauko min. Ya Allah ka shiga cikin wannan lamarin. Tunda nake ban taba ganin bindiga ba sai a fim. Amma yau wai gani ga ita a daren farko na aure. A hannun Sultan ya saka bindigar ya ce a hankali. Ka harbe shi tsakanin idanun shi. In kai haka sauran babu wanda zai sake zuwa. Gaba ɗaya jikina karkarwa yake yi. Dan ba na jin bakina zai iya buɗewa har ma in yi magana. Amir ne ya ƙaraso gurin da sauri fuskarsa cike da tashin hankali. Ya yi ƙoƙarin karɓar bindigan daga hannun Sultan, amma Salman ya ture shi ya ce, "Stay out of this, ka bar nan." Ya je ya jawo Ibrahim wanda aka yi wa lagalaga ya ajiye a gaban Sultan ya ce, "Harbe shi, ka harbe shi." Na kama hannun Sultan da yake rike da bindigar na ce, "Sultan no." A hankali Sultan ya ɗago kansa ya kalli Salman ya ce da hankali, "No, ba zan harbe sa ba." Ya juyo da jajayen idanunsa kaina ya ce, "Kin ce min kin zaɓe ni sama da shi ko?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Bari mu tabbatar ko gaskiya kike faɗa." Ya saka min bindigar a hannuna ya ce, "Ki kuma zaɓa, ni ko shi." Kallon shi kawai nake da mamaki. Wannan ba Sultan ɗina ba ne, wani ne daban. Ya kuma cewa da ƙarfi, "Ki zaɓa, in har kina son shi, ki harbe ni. In har kuma ni kike so to kamar yadda kika faɗa, don ki harbe sa da bindigar nan." Sama-sama nake jin sauran maganganu. Naji Hafsa tana cewa da Sultan, "Baka da hankali ko Sultan? Menene hakan kake yi?" Na ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru ba tare da na kalle ta ba. Insha Allah babu wanda zai sake galabaita saboda ni. Naji Salman yana yi wa Sultan masifa yana cewa, "Idan kuma ta harbe ka fa?" Sultan ya ce, "Shikenan." Amir naji a kusa da ni yana magana shi ma. "Mun, ba ni bindigar dan Allah." A hankali na fara jero sunayen Allah a zuciyata. A take naji duk wani tsoro ya kauce min. Na fahimci duk hikima ta Ubangiji akan abubuwan da suka faru. Yaƙi ake yi a nan. Yaƙin da zai bambance waye Sultan. Yaƙi tsakanin alkhairin Sultan da sharrinsa. Ni ce alkhairi a gare sa. Solomon da sauran abokan nasu ba alkhairi ba ne. Yanzu na fahimci komai, na fahimci hikimar Ubangiji da ya dawo da Ibrahim cikin rayuwata a wannan lokacin. Kamar yadda Ibrahim ya faɗa haka ne, ƙaddara ce ta dawo da shi amma ba ƙaddarar za mu yi aure ba. Allah ya dawo da Ibrahim rayuwarmu ne saboda yana son ya yi amfani da shi ya jarabci Sultan. Wannan duk jarabawa ce, ni kuma zan yi iyakacin ƙoƙarina in ga na taimaka wa Sultan gurin cin wannan jarabawar. Yanzu na fahimci komai kuma na san abin da ya kamata in yi. Na gyara riƙon bindigar a hannuna, yana da nauyi ba kamar yadda na yi tsammani ba. A hankali na ɗago idona ina kallon rinannun idanun Sultan. Na motsa bakina ina kallon Sultan na furta, "I love you," amma ba tare da sauti ba. Amma na tabbatar da ya fahimci abin da na ce. Na ɗaga bindigar a hankali ina kallonta, cikin sakan ɗaya na juya ta zuwa kaina, sannan na lumshe idona na ɗora ɗan yatsa akan trigger ɗin kamar mai niyyar harbawa. Tabbas abin da na yi tsammani zai faru shi ya faru. Kafin in ɗora ɗan yatsa na a wurin da ake harbawa, Sultan ya zo gurin ya doke hannun bindigar ta faɗi ƙasa. Dama ba wani riƙon kirki na yi mata ba. Tana faɗuwa ya kankame ni tamkar zai tsaga kirjinsa ya saka ni a ciki. Jikinsa gaba ɗaya karkarwa yake yi. "This is my chance." A hankali na fara yi masa magana yadda babu wanda zai ji daga ni sai shi. "Na zaɓe ka ne saboda ina son ka. Na aure ka ne saboda ina son ka. Ban gaya maka labarinsa ba saboda ba na son in ɓata maka rai. Amma ina son ka sani, babu sauran sansa da ya rage min a zuciyata saboda zuciyata taka ce. Ba ni na ce ya zo ba kuma ban san menene ya sa ya zo ba. Na ce maka ka hana dukansa saboda na san cewa kai mutumin kirki ne kuma mutanen kirki ba sa rama sharri da sharri. Mutane ne masu afuwa, masu tausayi, mutanen da Ubangiji yake alfahari da su. Na yi ƙoƙarin hana ka harbinsa not because I care about him, but because I care about you. Ba na son ka ɗauki zunubinsa a kanka. Kisan kai yana ɗaya daga cikin manyan laifukan da Allah baya so. Ba na son ka ɗauki zunubinsa a kanka. Na juyar da bindigan kaina ne saboda in nuna maka cewa ina son ka. Ina son ka fiye da rayuwata.